sake ji an yi. Nace ka sake ji an yi. To ya maganar IG Fake Life, ka sake ji an yi. Wanda suke faman posting, ka sake ji an yi. Kana nufin sun daina ne? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar coronavirus, ka sake ji an yi. Wanda ake social distance, ka sake ji an yi. Kana nufin sun kare ne? Nace ka sake ji an yi. To ya zancen lockdown fa, ka sake ji an yi. Wanda ake faman duka, ka sake ji an yi. Kana nufin wai shi kenan? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar wububin nan, ka sake ji an yi. Wanda ake da iyayen nan, ka sake ji an yi. Kana nufin sun dena ne? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar sauke sarkin, ka sake ji an yi. Wanda aka yi a kanin dabo, ka sake ji an yi. Kana nufin wai shi kenan? Nace ka sake ji an yi. Ya maganan nan next level, ka sake ji an yi. Wanda ake karɓar kebul, ka sake ji an yi. Kana nufin wai shi kenan? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar LinkedIn videos, ka sake ji an yi. Wanda ake faman posting, ka sake ji an yi. Kana nufin sun daidaita? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar bude boda, ka sake ji an yi. Wanda suke faman ihu, ka sake ji an yi. Kana nufin sun dena ne? Nace ka sake ji an yi. Ya magana ta zuwa kotu, ka sake ji an yi. Wanda ake kan zaben nan, ka sake ji an yi. Kana nufin sun dena ne? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar inconclusive, ka sake ji an yi. Wanda ake sake zaɓe, ka sake ji an yi. Kana nufin wai shi kenan? Nace ka sake ji an yi. To ya maganar yan kidnapping, ka sake ji an yi. Wanda suke faman kamu, ka sake ji an yi. Kana nufin sun dena ne? Nace ka sake ji an yi. Ya maganar ASU strike, ka sake ji an yi. Wanda ake kulle jami'a, ka sake ji an yi. Kana nufin sun dena ne? Nace ka sake ji an yi. To ya kamata su daddena, ka sake ji an yi. To amman dai nace ka sake ji an yi. To ai shi kenan, ka sake ji an yi.